Ni ina gaya maka madari, ni sunana Yakubu, babana sunansa Abdullahi, babansa sunansa Yakubu, babansa sunansa Muhammadin Nagoda, babansa sunansa Mansur, babansa sunansa Alhaji Zangina, babansa sunansa Alhaji Ahmad. Idan na fara lissafa ma iyayena har kan Annabi Nuhu. Muna godewa mai girma shehin malami wanda yake Alhaji Malam Bello Yabo, wanda ya fito da zantuttuka na gaskiya. Kaga Almadaki bai da kowa, Almadaki ai da mun can dan gajiya ne shi ma. Yana can yana haɗa munafincin siyasa kuma yazo yake gaya mana baƙaƙen maganganu. Ka rabu da mai naƙuda da ni. Kun shekaru ko ya ba sa baki ba je ma na ji shi ba ina faɗan maganganu ya ce wai an yi zaɓe na gaskiya. Malam ka ji tsoron Allah. Wane ne ici bashin mai tsire da balangu da dambun nama ya hana shi kuɗinsa? Wannan gigitaccen tsohon wanda yake zuwa yake nema lallai sai ya haɗa munafinci. Ba gigitaccen tsohon. Gashi nan wannan tanka ɗin Garba Kore a siyasan nan ta magana mai gidanmu ne kuma muna bashi girma, amma kullum muna tuna da abubuwan da ya faɗa wanda ya kamata mu gode masa. Duk lokacin da za ka yi mu'amala da gandu da sai ka kasance mashahurin munafi. Mai girma gwamna tuntuni daman ya faɗi alherinsa na Tarabi Musa Kwankwaso. Ai malam baka da kowa, ina za ka tura wani banda wannan da naɗaɗɗen gurgun wa kake da shi? Yaya za a yi maka alheri dan tsaban munafunci ka tafi kana cewa ba a yi maka alheri ba? Fa ba girin ba. To shikenan Jobe dan albarka dan alheri wanda ya yadda da cewa a gina mutane a gina al'umma kuma bai yadda a yi masa alheri ya butulci ba. Hanya ba sa da kala kawo ne har gitso ka ba. Aha tsaya ka ji. Alhajiji Nagoda. Da fatan da yawa da kuka ka zo ba. To da farko dai Khalid muna godewa Allah. Muna godewa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Bisa inda ya tsaya ya jajirce ya rike amana yake aikin amana. Ko jiya na kwana cikin farin ciki bisa zuwa ma'aikatar ƙasa da sakiyo, wato Abdul Jabbar Umar Garko ya yi abin da ya kamata a yabe shi, ya yi abin da ya kamata a gode masa. Tun lokacin da aka ƙirƙiri wannan ma'aikata ta Land and Physical Planning, ba wanda ya mata gata, ba wanda ya mata aiki, ba wanda ya jajirce nuna ɗan kishin ƙasa ne irin mai girma kwamishinan nan wanda ya mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya je ya buɗe ayyuka iri-iri daban-daban. Mai girma gwamnan jihar Kano a madadin mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Baba Halilu Dan MNI MON, muna gode maka muna sake ba ma. Wannan shi yake nuna cewa mai girma gwamna ya san amana ya san kishi. Muna godewa mai girma shehin malami wanda yake Alhaji Malam Bello Yabo, wanda ya fito da zantuttuka na gaskiya. Da girma malam muna gode maka muna yaba maka mune maka addu'a. Shi fa Bello Yabo magana yake yi ta abin da ya shafi harkokin addini, magana ta fa. To me yasa za ku tsinda shi a cikin harkar siyasa? Ai ba maganar siyasa bace, maganar da ya faɗa rukon amana, kishi, tabbatar da adalci, tabbatar da wanda ya maka alheri ka yadda da ya maka alheri. Mai girma gwamna tuntuni daman ya faɗi alherinsa na Tarabi Musa Kwankwaso, amma wasu munafukai, wasu maciya amana, wasu wa'anda su damar sun sha ruwan munafunci a gidan Malam Ibrahim Shekarau har yanzu ba za su daina haɗinsu ba. Kullum babban burinsu a yi abin da ganduje, shi yasa suka haɗu da 'yan dambujiya irin su Garba Kore. Amma kun ji shi Shekarau yana sa muku baki a harkokin to Shekarau ko ya baya sa baki ba, je ma na ji shi ba ina faɗan maganganu ya ce wai an yi zaɓe na gaskiya. Malam ka ji tsoron Allah. Abubuwan da kake kai kanka ka san baka aikata gaskiya ba. Baba Ambassador Aminu Wali sun fi ka gaskiya da suka zo suka gina tsarinsu, amma wai kana zuwa kana cewa wai baka aika da kowa ba. In baka aika da kowa ba ka duba kanshin mutuwar da kai wa shi baban Ambassador Aminu Wali ba, amma ka rinka cewa wai kun yi zaɓe na Allah kai baka tura da kowa ba. To ai malam baka da kowa, ina za ka tura wani banda wannan da naɗaɗɗen gurgun wa kake da shi? Kullum muna gaya maka malam ka ji tsoron Allah, ka rinka yin abin da mutane za su yi farin ciki. Kai idan an shigo an haɗu da kai sai ka ce an maka fin ƙarfi. Yanzu gashi irin azaba da zalunci da muke zargi na siyasa kai wa baba Ambassador Aminu Wali. Ka tambaye shi duk lokacin da muka haɗu da shi ba a guje yake takewa ba, ya ce ya fita. Ni ina ganin malamin nan zai yi shiru da bakinsa, wannan abin da ya shuka ya girba a gaba, amma ya zo ina cewa wai sun yi abin gaskiya, har kuma Yusuf Ado Kibiya yana taya shi. Amma na ji daɗi ne farin ciki da shi mai girma Dr. Adamu Nusa Ɗanbwani ya ƙi magana saboda ya san irin zaluncin da aka yi. Wannan abin mu gode maka ne, biya ba maka. Sa Amin labaran baba su gina alheri, kai ka zo kana haɗa musu wannan ki ta murmura, amma ka rinka cewa wai ai an yaba abin gaskiya. Wai Alhajiji Nagoda ku ji da wutar gidanku mana, me ya ba da wutar komai, me ya wuta a gidanmu?
alheri ne a gidan tara mu bi fa almadaki ya dibi da kasansa. Kaga almadaki bai da kowa, almadaki ai da mun can dan gajiya ne shi ma. Yana can yana hada munafincin siyasa kuma yazo yake gaya mana bakaken maganganu. Ka rabu da mai nakuda da nishi. Wannan zancen duka dina shi. Abinda muke so mu gaya wa al'umma, musamman al'ummar da suke jihar Kano, 'yan kishin ƙasa, irin ayyukan da mai girma gwamna yake, shi kullum muke so mu faɗa. Amma ba a ce a rabu da almadaki bayan gashi kun nan na jogo kun ce sai an cire shi daga shugaban, ko an cire almadaki daga shugaban. Allah ya yarda sai an cire almadaki. Ai fitsararsa da rashin kunyarsa ta isa, ya kamata a cire shi. Yaya za a yi maka alheri dan tsaban munafunci ka tafi kana cewa ba a yi maka alheri ba? Fa ba girin ba. To shikenan, Jobe dan albarka dan alheri wanda ya yadda da cewa a gina mutane, a gina al'umma, kuma bai yadda a yi masa alheri ya butulci ba. Amma wa'annan butulayen munafikan siyasa da suka kwarance a munafunci, dole ka rinka zuwa kana gaya musu gaskiya. Amma ni ba wani abu nake farin ciki, nakan ji daɗi. Garba Kore a siyasan nan ta magana, mai gidanmu ne kuma muna bashi girma. Amma kullum muna tuna da abubuwan da ya faɗa wanda ya kamata mu gode masa. Duk lokacin da za ka yi mu'amala da gandu da sai ka kasance mashahurin munafi, sai ka karance mashahurin dan cin amana, sai ka kasance mashahurin wanda za a zarge ka kana sassoka daloli a cikin ajihunka. Wannan ma abin mu gode wa Garba Kore ne. Har ya ɗauko mai tarihi irin nasu, mai mu'amala irin tasu. Wannan gigitaccen tsohon wanda yake zuwa yake nema lallai sai ya haɗa munafinci. Ba gigitaccen tsohon. Gashi nan wannan tanka ɗin, wai kullum sai ya zo ya rinka cewa ya kasa tsayawa ya faɗi me ya kamata ya faɗa, amma ya tafi gurin mashahurin bikin mai girma gwamna ya ce za su yi program, amma an rasa ma me yake faɗi. Alhajiji ko anya yana girmama furfura. Na girmama ta wallahi. Ai wannan tsohon wallahi shi ya san ba wanda ya girmama shi sama da ni. Alherin da ne masa, amma saboda ya sha ruwan munafunci ba zai daina munafunci ba. Haka ya tafi yake taimun munafunci da zagon ƙasa. To amma ya zan yi da shi? Ya haife ni, haka zan yi haƙuri. Baba, ka riƙe furfurarka kuma ka riƙe mu'amalarka da al'umma, a ci gaba da mu'amala. Ana gina al'umma, ana gina siyasa, amma saboda tsaban munafincin ka baba ba za ka daina munafunci ba. Saboda wai ina za a da wannan fyaɗe ya kadanya. To ai ka san shi Kore mai gidanmu ne, aminin mu ne, amma ya faɗa ya ce in dai za ka yi mu'amala da gandu da sai ka zama munafiki ko maciyin amana. Shi ya faɗa, wannan tarihinsu ne kuma mun bar su da tarihinsu. Shi kuma wannan ya kwanance a munafunci, ya ce sai ya haɗa mai girma sanata Rabi Musa Kwankwaso da mai girma Abba Kabir Yusuf an yi rikici. To su kusa sa da kala kawo ne har gitso ka ba. Aha, tsaya ka ji. Ai idan za ka yi mu'amala, kai mu'amala da mai dogon tarihi, kai mu'amala da wanda in an tambaye ka, ka gani fa. Ni abin da nake so kullum idan za a turo min wanda yake tuka Honda ko Toyota ko kuma Mercedes. Amma ka turo min dan tukin Dexwaja, ya zan yi da shi, ko dan tukin Beetle. Ai kaga sai ka hada ni da fitina. Mu ba ma san irin wa'annan mutane wa'anda suke tuke-tuken aikin banza. Kai kai ma kenan. To ka tambayi shi Madari, ai na tambaye shi. A tambaya ce fa ba cewa ne shi ne ba. Amma yaro yana zuwa yana nema in nuna cewa Madari ne mai wancan halayya. Wane ne ici bashin mai tsire da balangu da dambun nama ya hana shi kuɗinsa? Ba cewa ne wai shi Madari ne ya ci ba, cewa ne a 'yan majalisar nan waye ci? A 'yan majalisar nan nace labaran riga ce ba wuya kenan. Nace labaran Madari, wane ne ya tsitsinka wata mace mari aka kai shi kurkuku? Ba cewa ne Madari ne wannan laifin ba, amma an zo an ɗauki da katsaba an ɗora mun. Nace labaran Madari waye baya iya cin zaɓe? Sai an tafi wani guri wanda ya zama da jami'an tsaro za a yi faɗi zaben cewa ya ce, wane ne yake aikata zunubi a siyasa wanda zai wulakantar da siyasa a kwaci zaɓe a gaya masa kai labaran Madari. Amma wannan abin duk da na faɗa ba na ce kai bane, amma ina so ka gaya min wane ne mai wannan halayya. Amma akwai wani magana da nake so wanda shi zan dangana da shi labaran Abdul Madari. Ni da shi mun yi magana, ya rantse min da girman Alƙur'ani. Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ba zai huce wata uku ba daga lokacin da Supreme Court ta yi hukunci zai koma APC. Labaran Madari me yasa Abba bai koma ba? Ina so in sake tambayar ka, kai min rantsuwa da girman Alƙur'ani ka ce ko ya za a yi ka san ba ku ci zaɓe ba, amma za ku kwace a kotun farko kun kwace, a kotu ta biyu kun kwace. Kai min rantsuwa da girman Annabi Muhammadu sai kun kwace a kotu ta uku. In ba haka ba ni da kai ka gaya min Alƙur'ani ce ka. Labaran Madari, kai ka fara ko baka yi ba? Ni ina gaya maka Madari, ni suna na Yakubu, babana sunansa Abdullahi, babansa sunansa Yakubu,
babansa sunansa Muhammadu Nagoda, babansa sunansa Mansur, babansa sunansa Alhaji Zangina, babansa sunansa Alhaji Ahmad. Idan na fara lissafa ma iyayena har kan Annabi Nuhu zan kai maka. Yau ake ta nasaba kenan. A to ai shine mutane su rinka munafunci, ba a san daga ina suke ba. Idan sun zo su faɗi iyayensu mata amma ba sa iya faɗa iyayensu maza. Mu abin da muke gaya muku, ita siyasa tsarkakekkiya muke yi, amma duk wanda ya ce mana kule a wannan tsarin ko dan uban uwar waye shi mun ce masa dararam